Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa ala assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bayan yabo da godiya ga Allah da salati da salama ga annabi rahama sallallahu alaihi wasallama, muna godiya ga Allah da ya ba mu damar sake zama a wannan majalisi inda muke tattauna akan al-ijazul ilmi fil Qur'anil Karim. Mu'jizozi na Al-Kur'ani da ke ƙara bayyana sakamakon ci gaba na ilimin kimiyya da fasaha da ilimin dan adam da ke karuwa. A yau insha Allah za mu shiga wani jigo ko wani babi mai faɗi wanda la'alla zai ɗauke mu kwanaki muna tattaunawa. Shine babi inda Allah yake bayani akan ni'imomin da ya wa ɗan adam tun daga zaɓar sai halicce shi a matsayinsa na ɗan adam da kuma wurin da ya aje shi da kuma abubuwan da ya kimsa a gurin ko ya tsara a gurin da yake zaune a cikinsa. Wato ita wannan ƙasa da muke cikinta da shi ɗan adam ɗin da muke magana a kansa da abin da ke da alaƙa da shi. Allah subhanahu wa ta'ala cikin suratul Araf yake cewa a'udhu billahi minash shaitanir rajim wa laqad makkannakum fil ard wa ja'alna lakum fiha ma'ish qalilan ma tashkurun. Imam Ibn Kathir da ya tashi bayanin wannan aya sai ke cewa wato da Allah ya ce wa laqad makkannakum fil ard wa ja'alna lakum fiha ma'ish, lalle tabbas hakika mun ba ku cikakken iko a bayan ƙasa ko mun kafa ku a bayan ƙasa, mun ba ku cikakkiyar dama a bayan ƙasa. Wa ja'alna lakum fiha ma'ish, ko muka sanya muku abubuwan da za ku rayu a kansu ko muka sanya muku wuraren da za ku rayu a cikinsu. Sai Imam Ibn Kathir yake cewa hayya Allahul arda lintifa'il bashar biha, Allah ya shirya ƙasa domin ɗan adam ya amfani da ita, bi haythu yatamakkanuna min al-bina'i alaiha, ta yadda za su iya gini akan ta, wa harfiha, su noma abin da suke bukata na abinci, wasu istikhraji ma fi batiniha lil intifa'i bihi, sannan su fito da abin da ke cikin ta na ƙasa na wato na abin da zai amfane su domin su amfana. Ma'ana a jumlace kenan wannan ayar tana gaya mana Allah yana cewa ya hayya mana, ya shirya mana, ya kimtsa mana wannan bayan ƙasa da muke zaune a cikinsa domin mu amfana da shi ta abin da za mu ci, ta abin da za mu amfana da duk abin da muke bukata a wannan ƙasa. To mafi girman, mafi kololuwar wanda muke magana a kansa cikin abin da Allah ya sanya a bayan ƙasa shine ɗan adam. Ɗan adam shine wanda Allah ya ɗaukaka ya fifita shi akan dukkanin halitta gaba ɗaya, ya zaɓi annabi Adam alaihi salam, ya sa mala'iku suka yi masa sujada. Da haka ɗan adam yin imani ya gaskata Allah ya miƙa wuya zuwa gare shi, to matsayinsa da darajarsa tana iya ɗaukaka har akan mala'iku. Shi sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da annabawa suna sama da mala'iku. Sannan kuma ɗan adam shine wanda Allah ya bawa haƙƙin kulawa da tafikar da wannan ƙasa a bisa abin da yake bukata. Shi yasa Allah subhanahu cikin suratul tin yace laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. To a nan wurin bari mu fara duba da irin shirin da Allah ya mashi ɗan adam ɗin tukunna tun daga zuwansa duniya. An yi magana a ce a bayan ƙasa muna da bukatun da muke bukata wanda za su ba mu inganta mana rayuwarmu. To amma ka tambayi kanka ka gani, ɗan adam a lokacin da yake fara shigowa duniya menene hanyar samun amfaninsa na farko, kuma wace aya ce, wace mu'jiza ce Al-Kur'ani ke bayyana a ƙarƙashin wannan kuma na tabbata ba sai mun yi dogon bayani ba, kowanne mu ya sani cewa abin da ɗan adam yake amfanuwa da shi kuma yake bukata zuwa gare shi farkon zuwansa duniya shine nonon mahaifiyarsa. Shi yasa Allah ya waita faɗan wannan a cikin Al-Kur'ani. Misali cikin suratul Luqman Allah ke cewa wasaina al-insana biwalidayhi hamalatu ummuhu wahanan ala wahanin wa fisaluhu fi amaini an ishkur li wa liwalidayka ilayya al-masir. Allah ya nuna cewa shi kadai ya cancanci abota masa domin shi halicci dan adam ya masa duk abin da yake bukata. Sai kuma ya nuna bayan shi Allah madaukaki subhanahu wataala da haƙƙin da ke kansa kanmu nasa, to kuma mafi wanda ke bin bayan wannan ba to Allah da manzo sallallahu alaihi wasallam kenan, to sai kuma iyaye waɗanda suka yi sababin zuwa mutum duniya. Daga cikin mafi girman aikin kuma da suke yi kamar yadda Allah ya baya mana a cikin wannan aya shine na farko tukun ɗaukar cikin da ita uwa take yi da kuma shayarwa har zuwa yayi. Sai Allah yake cewa don haka mun yi wa mutum wasiya game da iyayensa, musamman mahaifiyarsa ta ɗauke shi a cikinta rauni akan rauni, yaye shi kuwa a cikin shekara 2 ne. Saboda haka ka gode min, inji Allah subhanahu wataala, da kuma iyayenka makoma gare ni take, inji Allah. A nan wurin Allah ya ja hankali zuwa ga wata gagarumar ni'ima ta farko da ya ma dan adam shine ya samar da shi ta hanyar iyaye, uwa da uba waɗanda suke kowa tausayi da ƙaunarsa. Ni'ima ta biyu kuma shine ya sanya musu abin da yake bukata tare da su. Uba Allah ya sanya masa ƙauna da jin kai da tausayi ga wannan ɗa nasa, zai yi duk abin da zai samar wa mahaifiyar da ɗan abin da za su bukata domin rayuwar ta inganta. Kamar yadda ita mahaifiyar kuma Allah bayan ya bata tausayi da ƙauna ga wannan ɗa nata, sai kuma ya sanya mata bukatun ɗan a tare da ita. Shine hanyar da take shayar da shi tun yana cikin ta har zuwa bayan an haife shi. To abin da za mu tambayi kawukanmu shine, domin muna magana akan ijazul ilmi ne, menene dan adam ya gano dangane da nonon uwa a wannan zamani da abin da ke da alaka da shi ta bangaren bukatar dan adam da rayuwarsa. To a dunkule binciken masana na wannan zamani yana tabbatar da cewa
babu wani abu da yake ko kusa da ya kama ko ya dace ko ya kamo nonon uwa a wurin samar wa dan adam abin da yake bukata a lokacin da yake farkon haihuwa har zuwa lokacin da za a yayi shi. Domin a cikinsa akwai dukkanin abin da dan adam yake bukata wanda za su ba shi daidaituwa cikin rayuwarsa, wanda za su sa jikinsa da hankalinsa da kwakwalwarsa da duk abin da yake wato haɓaka a jikinsa ya samu tafiya daidai. A lokaci guda kuma shi wannan nono na mahaifiya da Allah ya samar a cikin wato tare da mahaifiyar wannan yaro din ya sanya yana cike da abubuwa waɗanda suke gaggauta haɓakar da wato ci gaban kwakwalwarsa da sauran ɓangarori na jikinsa, musamman abin da ke ba da kula da jagoranci na wato jikinsa gaba da abin da ke central nervous system da abin da ke alaka da shi. A nan wurin kuma masana gaba ɗaya sun haɗu akan cewa duk wani tsarin abinci da za a samar, sawa'un a laboratory ko kuma wani daga cikin dabbobi za a samu misali a ɗauki nonon saniya ko makamantan wannan a fitar da abincin da za a ba yaro a yau, to ba zai taɓa zama ɗaya ko kusa da ma ya zama ɗaya da abin da yake tare da mahaifiyarsa na abin da Allah ya samar na wato nono da yake sha ba. Shi ya sanya ma ma'aunin kyawu ko dacewar madarar da za a ba wa yaro jariri in har akwai bukatar bashi madara, to shine kusancinta da irin nonon mahaifiya. Gwargwadon yadda wannan nonon, wannan madara din ko wannan abincin da za a ba wa yaro yake kusa da irin bukatun da yake bukata wanda nono yake samarwa, gwargwadon yadda ake gane kima da kyawun wannan abinci da za a bashi na wato na dan adam da wanda aka sana'anta. Da aka ƙididdiga da lissafi dangane da abin da ke tattare da wannan nono na mahaifiya wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya samar, wato al'amari ne mai faɗi. Amma dai bincike ya tabbatar da cewa yara da aka shayar da su nonon uwa suka tashi akan wannan nonon uwa din suna kasancewa protected against infections concerning respiratory and digestive systems. Suna samun kariya kai tsaye daga abubuwa da dama da suke iya samun su na cututtuka da ake ɗauka, sawa'un wanda suka shafi numfashi ne ko kuma wanda suka shafi wato har hanyar cin abinci da kuma narkar da shi da fitar da shi da bayan gida. Hakanan wannan yana faruwa ne saboda yanda Allah ya tsara wannan nonon uwa din ya kasance yana dauke da duk abin da dan adam yake bukata wanda zai taimaka masa wurin narkar da abincin ya shiga jikinsa da kuma kare shi da kwayoyin cuta in sun shiga jikinsa ko in sun kawo masa hari. Don haka bincike da tabbatar da cewa wato shi abin da ke cikin nonon uwa na wato sinadarai yana inganta abin da ake cewa immune system, abin da ke bawa dan adam kariya daga cututtuka a jikinsa ta hanyar da babu wani abu da zai iya samar da wannan kamar haka. Shi yasa an ka ɗauki bincike da masana suka yi, misali kamar masana a jami'ar Utah da ke America, suka wato bangaren health sciences suka yi bincike akan wannan, suna cewa high risk on newborn, the benefits of mother's own milk. Bincike ne suka yi akan wannan wanda sun buga shi, yana nan a yanar gizo, zaka iya bincikawa ka gan shi a cikinsa. Haka nan ka duba bincike da wani masani da ake ce masa Professor D. Russell ya yi akan abin da ya shafi design in infant nutrition, wato abin da ke tabbatar da cewa abincin da yaro na goye yake sha daga cikin mahaifiyarsa, abin da yake samu na abinci, wani abu ne da Allah ya tsaya ya tsara shi tsari da ya dace da wanda ake wa wato wannan shiri din, ba abu ne da ya faru da ka ko wato surfa ba. Da haka a takaice ke cewa in kana so ka gane wannan a dunkule, za ka gane cewa na farko dai nonon da mahaifiya take samarwa dan adam, bincike sun tabbatar da cewa ba wai ya zo ne kawai da ka kuma wato ba wai an samar da shi ne kawai a matsayin abinci ba, a'a wani abu ne da yake wato ya haɗe duk bukatun da yaro yake da shi a wannan lokacin, sawan abin da ya shafi ma abinci ne, ko abin da ya shafi ruwa ne, ko abin da ya shafi wato kariya ne daga cututtuka, ko abin da ya shafi waraka ne daga irin abin da ya same shi na cuta, ko kuma wato haɓaka da kuma inganta wato ginuwar jikinsa ne da kwakwalwarsa da kuma tunaninsa. Don haka yake cewa a cikin binciken da ya karanta na wasu daga cikin masana da suka yi bincike akan wani a jami'a ta Texas Medical Center a wannan university din, a karkashin wato wani bincike da suka yi karkashin Children's Nutrition Research Center a Houston, suna cewa sun gano cewa wasu abubuwa masu ban mamaki dangane da macro and micronutrients da kuma immunological factors and psychosocial factors waɗanda suke samuwa kuma ake amfanuwa da su karkashin wato shan nono na mahaifiya. Na farko suka ce sun gano, bincike ya tabbatar da cewa irin buƙatar irin wato daidaito da ke cikin wato nono na uwa da ake sha a lokacin da ake shayar da yaro ya yi daidai da bukatunsa a daidai wannan lokaci, tare da kula da duk bangaren da yake bukatan a ƙara masa ko a rage masa ko a yawaita shi ko a karanta shi ba tare da wani ya wuce wani ba, musamman abubuwan da suke misali kamar lipids, abin da ya shafi proteins da makamantansu. Da aka suka ce a dunkule in ka kalli abin gaba daya
zaka tarar cewa wato gaba ɗayan wannan abun ya haye duk wata madara ko wani abincin yara da za a yi samar da shi a wani wuri kowane iri ne shi. Sannan suka ce kuma in wancan abin ya baka mamaki wato macronutrients da muka yi magana a kansu, to ka koma micronutrients kuma waɗanda su kuma ana sa su ne ɗan kaɗan daidai bukata, to su ma za ka sha mamaki ka ga cewa daidai wannan bukatar daidai haka ake sanya su a cikin wannan. Shi ya sanya ma shekaru masu tsawo bayan an yi bincike mai yawa a gangan da wani sinadari na vitamin D da aka rika kokarin shigar da shi a cikin abincin yara saboda ana ganin kamar yana da karanci a cikin wato nonon uwa, sai bincike nuna cewa a'a an samar da shi ne a cikin nonon daidai da bukata, kuma aka ɓoye shi ta yanda bayyanarsa wato samuwarsa a cikin nonon uwar ba zai haifar da wani kuma motsi wato reaction wanda zai kasance antibodies da sauran abubuwa da suke kare jikin dan adam za su yi kokarin kuma kawo masa illa su hana yaron amfanuwa da shi ba, wa a lokaci guda kuma yana nan. Shi sanya dan adam a lokacin a baya kenan da ya bincike sai bai gano wannan abubuwa din ba, balle ma ya san da shi yake tunanin akwai bukatar ya wannan. A jumlace dai in ka duba bincike da aka yi misali kamar New England Journal of Medicine, binciken da suka a 1994 suka buga shi, sun nuna cewa incidence of breast cancer yana raguwa, wato matan da suke kamuwa da ciwon maman wato kansar mama wato dajin mama da yake kama mata, an samu bincike cewa wato adadin waɗanda suke kamuwa da cutar yana raguwa da kashi 25 cikin 100 in sun gwargwadon yawan shayar da mama da suka yi. Ma'ana matar da take shayar da nono ga ɗanta da yake wannan take shayarwa, to wannan za ta samu wato kariya dangane da wato faɗa wannan cutar fiye da wadda ba ita ba a ƙarƙashin wannan binciken nasu. Duk wannan bayanai ne da bincike ne na ilimi da ɗan adam ya yi. To abin tambayar a nan wurin shine wato na farko dai yanda Allah ya rika jaddada muhimmancin shayarwa da kuma alakar cewa wannan shayarwar da uwa take maɗa ba ƙaramin ni'ima bace da take buƙatar a gode ma wannan iyaye a kanta. A lokaci guda kuma da Allah ya tashi magana akan shayarwa a cikin Al-Kur'ani, bayan ya faɗe ta a jumlace ya ce fi amaini, sai kuma ya ce wal walidatu yurdi'na auladahunna hawlaini kamilaini liman arada an yutimma rida'a, yace kuma iyaye mata su shayar da 'ya'yansu tsawon shekara 2 cikakku ga wanda ya nufin cika wa'adi na shayarwa. Sai a nan wurin ya gwada mana a fili karara cewa ashe shayarwa cikakkiya wadda take ba yaro bukatar da yake bukata cikakkiya shine wata 24, wanda kuma shine wanda ilimin zamanin dan adam a yau yake gwada mana cewa lallai hakikatan in dai ana samu a samu cikakkiyar bukata a samu ko cikakkiyar amfanuwa, to sai an samu wannan shekara 2 cikakku, kamar yadda wani wurin kuma yace wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara, ya nuna cewa da shayarwar da kuma wato yayansa 30 shaharan, wata 30, wanda shi ma wannan wani bincike ne na ilimi na dan adam sai daga baya bayan a gano shi, domin a baya can shekaru masu yawa aro ba a taba zaton cewa dan adam yana iya haife shi kasa da wata 6 kasa da wata 9 kuma ya rayu ba. Amma sai ga Al-Kur'ani ya nuna cewa haulaini kamilaini wata 24 su ne cikakken shayarwa, sai nuna kenan in ka cire wata 24 daga cikin watanni 30 shaharan za a gane cewa shi dan da aka haifa a cikin wata 6 zai iya rayuwa, wanda shine ilimin zamani kuma yake da tabbatar da shi. Da haka dai wannan ni'ima gagarumar ni'ima ce da Allah ya wa dan adam ta hanyar samun masa abin da yake bukata, ta hanyar mahaifiyarsa wata take tausayinsa da kaunarsa, ta yadda kuma zai kara masa imani da sakankancewa da Allah da imani gare shi da miƙa wuya zuwa gare shi da biyayya gare shi. Allah ba mu ikon imani da Allah da gaskata Al-Kur'ani da kuma kokarin bincike da gano abin da ke cikin sa domin biyayya ga Allah subhanahu wataala da kuma samun yardarsa. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.